farin cikin samun farin jakada. Ya annabi Muhammad. Zuwan ka duniya farin ciki ne da dukkan talikai. Ya annabi Muhammad. Haihuwarka ba karamar nasara bace ga duniya da abin da ke cikin. Ya annabi Muhammad. Kai ne shugaban annabawa kuma cikamakin manzannai. Ya annabi Muhammad. Ranar da aka haife ka ranar alfini ce ga dukkan zamanai. Ya annabi Muhammad. Sunanka abin so ne a sama, abin biyayya a ƙasa. Ya annabi Muhammad. Kai ne ake ambaton sunanka tare da mahalicci. Ya annabi Muhammad. Dukkan daraja ta tattara a tare da kai ya masoyin Allah. Ya annabi Muhammad. Kai ne hanyar tsira kuma kai ne ƙofar shiga aljanna. Ya annabi Muhammad. Ɗaukaka ka dawo da tunanin dukkan mai tunani. Mafitanmu annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya taɓa ga sarki